Assalamu alaikum, ni ne naku Abdulsamad Salisu Muhammad. A yau za mu tattauna ne a kan masarautar Songhai. Na san wasu za su yi mamaki in na ce Songhai wani zai zaton kamar sunan gari ne a China. A'a, to an taɓa yin wata empire a Afirka wacce take da wannan lakabin sunan na Songhai. Da farko bari mu gabatar da cewa wace daula ce daular Songhai. Daular Songhai ita ce ɗaya daga cikin manya-manyan daulolin da aka yi su a nahiyar Afirka bayan an kafa daular Mali a wannan tsukin lokacin ta daula. Ta shahara ne musamman a yammacin Afirka, ta bunƙasa bayan rugujewar daular Mali. Bayan rugujewar daular Mali, amma tun kafin daular Mali ta ruguje, daular nan take bata dai yi ƙarfi ba sosai sai da daular Mali ta ruguje. Daular nan an kafa ta ne a ƙarni na 15, so zuwa na ƙarni na 16. Ana nufin 1464 ta fara kafuwa har sai da ta kai 1591. Asalin Songhai yana da nasaba da ƙabilar Songhai waɗanda suka zauna a yankin birnin Gao. Wani birni ne birnin Gao a zamanin, wanda ya kasance cibiyar kasuwanci tun a farko. Wannan Gao ɗin ta kasance ne cibiyar kasuwanci ce wacce ake hada-hadar kasuwanci, musaya, ka siya in siya, ka kawo ka siyar in siya a tun wannan lokacin. Tun a ƙarni na 9 zuwa na 11, Gao ta fara bunƙasa a fuskar siye da siyarwa da kuma tattalin arziki. Already daman ƙasa ce wacce take da haɓaka a ɓangaren kasuwanci kafin kuma su shiga su fara ƙarfi a yaƙi. Shahararrun sarakunan da aka yi a wannan daular ta Mali, Sunni Ali shine sarkin da ya aza harsashin wannan daula ta Mali. Ba wai na cewa shi ya kafa ta ba, a'a, a lokacin zamaninsa ne daular ta ƙarfi da yawa ta yi mamaya sosai, wanda ya daidai da lokacin da daular Mali ta fara samun rugujewa. Sunni Ali, ana kiransa da Sunni Ali Bear, ya fara daular sani a 1464 zuwa 1492. Shine sarkin da ya fara gina daular Songhai bisa ƙarfi da jarumta, kamar abin da na gama faɗa muku kenan. Ya karfafi biranen kamar Timbuktu da Djinni, cibiyoyin ilimi da kasuwanci. A lokacin mulkinsa ne wayannan garruka ko in ce larduna ya ƙara bunƙasa su a matsayin wuraren neman ilimi da kasuwanci. Ya kafa soja mai ƙarfi domin kare daular daga hannun masu mamaya a lokacin. Sai sarki na biyu wanda aka yi shine Askiya Muhammad. Shi musulmi ne. Shi wancan sarkin ba musulmi bane ba, amma wannan sarkin shi musulmi ne. Ya sauke shi wannan Askiya Muhammad din a lokacinsa ne ya ziyarci Makka kuma ya tura da mahajjata zuwa garin Makka domin su yi aikin hajji. Ya kafa tsarin mulki irin na addinin musulunci, ya saka dokoki da tsarurruka irin na shari'a addinin musulunci a lokacin zamaninsa kenan. Wannan shugaban na biyu mai suna Askiya Muhammad. Askiya din nan the greatest king ne, gaskiya sarki ne sosai wanda aka yi shi an ba da labarinsa sosai. Tattalin arzikin da a lokacin daular Songhai suke takama da shi, na farko shine kasuwancin siyar da gishiri, silt kenan da turanci. Na biyu sai kuma zinariya da kuma auduga da siyar da dabbobi da kuma siyar da bayi a wannan lokacin. Ana amfani da kogin Nijar don sauƙaƙe sufuri da hada-hada kaya a wannan lokacin. Addini da al'adu, musulunci shine ya zo yi mamaya a wannan daula ta Songhai, ta ce kasance kusan
70 to 80% ɗinsu kusan duk musulmai ne. Idan aka wuce wannan zamanin, sarkin da ya fara assasa harsashin wannan masarauta, so a lokacin ma akwai musulmai a ciki, amma sai daga baya musulunci ya zo karfi a lokacin sarki askiya muhammad. Faduwar daular nan a shekara ta 1191 Morocco ta aika da sojoji tare da makaman zamani. A lokacin abin da ya rusa wannan daular kenan, an tura sojoji da makaman zamani, su kuma a lokacin makamansu ba su kai, ba na zamani ba ne, ba su fara yaƙi a zamanance ba, suna yaƙi ne yaƙi tun na era. Su kuma kaga ai ba ka haɗa mai bindiga da kuma wanda yake yaƙi da takobi ba, yaƙin ba zai taɓa yiwuwa ba. An yi wannan yaƙin ne ƙarƙashin jagorancin Judar Pasha. An fafata a yankin Tondibi. Wannan yaƙin ana ma kiran yaƙin nan ne ma da Tondibi wa a kimiyya da nazari, kamar yadda karanta wasu littattafan na ji shi a haka. Inda wannan daular ta Songhai ta sha gashi, tun daga nan kuma ta samu mamaya daga mutan Morocco. Wannan ya haifar da rugujewar daular, kuma yankunan suka watse zuwa ƙananan ƙabilu. Yankunan duka sai suka wawwatse, sai zama da an samu lardi a ciki, kamar yadda da suke lardi ɗaya, sai aka samu ya zama na ɓangaren can daban, kamar yadda su ma lokacin da daular Mali ta waɗi suka janyo wasu garurukan kamar su Timbuktu da sauransu suka shiga cikin daular su ma aka ce ta kasance da su yayin da lokacin da aka ci su da yaƙi. Kar ku manta, ga ɗaliban nazari na ajiye muku link a ƙasar description na bidiyon ko ku comment, za ku shiga domin ku ci gaba da kallon bidiyoyi irin waɗannan da yawa a ciki wanda aka story ɗinsu in playlist. Za ka iya shiga domin ka kalla. So kuma ka manta ku danna alamar subscribe, ku yi like din bidiyo na, ku share din sa zuwa ga yan uwa da abokan arziki. Shikenan, nagode, mu ci gaba. Ga jerin muhimman abubuwan da ya kamata ku sani dangane da daular nan ta Songhai. Babban birnin su shine Gao a lokacin. Manyan birane da lokacin suka mamaye shine Timbuktu da Dini da Timbuktu. Sai kuma addinin da suke yi a lokacin shine addinin musulunci. Sannan sarkin da ya fi shahara shine askiya muhammad, kamar yadda na faɗa muku. Sai faɗuwar daular ta waɗe ne a 1991 bayan harin da ƙasar Morocco a wannan lokaci da kai musu. Sai harshen da suke amfani da shi shine Songhai, da harshen kuma Hausa a wasu yankuna. Suna aiki ne da harshen Songhai da harshen Hausa a wannan lokacin. Dalilin da yasa wannan daula ta Songhai ta mamaye Mali, Burkina Faso da yammacin Niger. So akwai guraren da ya kasance a wannan zamanin har wannan lokacin na 1500 a 1400 da ɗoriya, akwai guraren da daga wannan lardunan ma yaren Hausa suke sosai. Shine dai ka dawo kuma da in ka ji daɗin wannan bidiyon ka dana alamar subscribe, ka dana alamar ƙararrawa domin samun saƙon da na ɗora. Sannan kuma ka manta, in ba gane abu ka yi mu commenting akan kuma ajiye muku link a ƙasar description na wannan bidiyon. Za ka iya shiga domin ka duba, ka kalli bidiyoyi daban-daban na nazari da kimiyya da tarihi garuruka daban-daban. Ni ne naku har kullum Abdulsamad Salisu, wanda aka fi sani da LMD. Na bar ku lafiya. Peace. Bismillah kuti.